Da Allah ba da ma me zai hana rage miki hanya? Ko zaka min dole in hau motar ka? Gaskiya da ganin ki mutuniyar kirki ce. Gaba zan hau ko baya? Zaki iya hawa ko ina. Kin san da kika ki hawa motar nan me yazo cikin raina? Ka zaci ni matan aure ce ko? Wallahi kamar kin sani. Matan aure ce ni. Mijina yana gidan yari. Saura mai shekara 2 da rabi kafin ya fito. Me mijin ke aka kulle shi? Damfara. Damfara? Hasina. Ke me yasa baki jin magana ne? Lafiya? Waye wani ne? Kai kuma ka kama bakinka. Yau cutar tafi. In tambaye ka mana, wai shi rabon ka kwana a waje? Kwana a waje kuma? Har ka sake ka daga wayan nan. Ka jira sai mun gama magana tukunna. Halo? Hello? Sadiya kina matsa min fa. Hello? In ka kuskura ka sake saba umarninmu, to ka tabbatar da kafin mu rabu zaka sha bakarwa na hannunmu. Hello, me yake faruwa ne? Hello? Ki bari sai mun gama magana da shi tukunnan kafin ki magana da shi. Ki bani mijina dan Allah, ina so zan yi magana da shi. Dan yanzu mun samu mu yi garkuwa da shi. Zan sake kiranki, but make sure ki share faida mai sanyi. Bend down! Dakata kare ki soma. Ki dauka wannan ita ce kaddara ki ta wannan shekarar. Ke kuma kaddarar ki za ta same ki ne a gidan yari, inda zaki wulakanta zaki mutu cikin kaskanci. In Allah yadda ba zan mutu ba sai na haifi cikin da mijinki ya mun. Ke kin san soyayyar da muka yi ni da shi? Da na fahimci cewa ba zai aure ni ba, sai na yanka hukuncin da zan kwace kuɗin da suke hannunsa. Na tsani namiji mai tsoron matarsa.